Wasu na hasashen akwai matsala a tafiyar haɗaka wadda jagororinta suka koma jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya. Mai magana da yawun ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi ya nuna shakku kan yiwuwar aiki tare tsakanin Atiku Abubakar da Peter Obi. Sai dai duk da haka Bolaji Abdullahi ya bayyana abin da jam'iyyar ADC ta sanya a gaba a fagen siyasar Najeriya. Jam'iyyar ADC ta yi tsokaci kan manyan jagororin tafiyar haɗaka Atiku Abubakar da Peter Obi. Jam'iyyar ta ADC ta nuna damuwa kan yadda Atiku Abubakar da Peter Obi ba sa aiki tare domin tunkarar zaben 2027. Mai magana da yawun ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa a shirin Money Show na tashar Arise TV. Mai ADC ta ce kan Atiku Abubakar da Peter Obi. Lokacin da aka tambaye shi kan batun, Bolaji Abdullahi ya yi amanna cewa jam'iyyar na cikin damuwa dangane da rashin haɗin gwiwa tsakanin Obi da Atiku. Ba zan iya bayyana lamarin da kalmomi masu tsanani ba, har in ce shi ne babbar barazana ga dimokuraɗiyya a wannan lokacin. Amma shin matsala ce? Shin ƙalubale ne? Kuma shin muna da damuwa da shi? In ji Bolaji Abdullahi. Mai magana da yawun ADC ya kuma bayyana cewa a halin yanzu jam'iyyar ba ta tattauna batun ɗan takarar shugaban ƙasa ba, sai dai ta fi mayar da hankali ne kan ƙarfafa tsarin jam'iyyar a faɗin ƙasa. A wannan lokacin babu wani a ADC da ke tattaunawa kan wanda zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Akwai aiki mai yawa a gabanmu na tabbatar da kasancewarmu a ƙasa da kuma samun tsayawa takara a dukkanin jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. Mun kuma yi ƙoƙarin jaddada cewa batun ba wai Atiku Abubakar da Peter Obi kaɗai ya shafa ba, amma yanzu haka babu wanda ke tattauna batun ɗan takarar shugaban ƙasa a ADC. Abin da ya fi ɗaukar hankalinmu a cikin watannin da suka gabata shine kafa ingantaccen tsari a faɗin ƙasa. Amma mun san cewa wannan matsala ce da ba dole mu fuskanta nan gaba ba. Matsayar jam'iyyar ADC kan zaben 2027. Bolaji Abdullahi ya ce idan lokacin zaɓe ya yi, jam'iyyar za ta yi ƙoƙarin cimma yarjejeniyar samar da ɗan takara ta hanyar maslaha. Mafi muhimmanci shine idan mun kai lokacin mu yi ƙoƙarin samar da matsaya guda. Idan ba mu samu yarjejeniya ba, to za mu buɗe ƙofa kowa ya shiga takara. Ba wai Atiku da Peter Obi kaɗai ke da sha'awar tsayawa takarar shugaban ƙasa ba. Akwai wasu mutane da ke da wannan buri, a cewar Bolaji Abdullahi. A farkon wannan watan Peter Obi ya bayyana cewa haɗin gwiwar ADC na fuskantar tangarɗa sakamakon rashin cimma matsaya kan batutuwan rabon kujeru da kuma karɓa-karɓa kan manyan mukamai. Duk da cewa Obi bai yi rijista a hukumance a ADC ba tukunna, Atiku Abubakar ya riga ya karɓi katin zama mamba na jam'iyyar ADC. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.